rufe fuskar kar ayi mun barna. Magana ta dan Allah ce, gaskiya jari kowa ya rike kalau zai zauna. Ni dai mun sai yau rabbana ya hukunta, lokaci yayi ga zuciya na ban kaɗo sirrinta. Ita fara da sanyin safa ke zuwa kamata, idan kana da rabon gwal ko bola kana iya tsinta. Ga bikin gani rana saka san kina damuna.